inda shi wannan mai ba gwamna shawara yayi ba da hawun gwamnati ba amma tsayin su na yan sa ido abun kunya ne ba dan komai ba shi 2016 har zuwa yanzu duk abin da akai na kawo zaman lafiya da shi akai a wakilin yan sa ido ba mu ce ba a samu matsala ba an samu amma ka hito ka ce wannan abun ya ruguje to ƙarya ne sasanci ya yana nan ya yana da yawa kan shi adalci ba shi kuma ya sani abin da ya sa ya abin da ya ban sani ba amma shi ba sani kuma ya san cewa maharan nan da ke cikin daji ba 100% suka tafi ba akalla ko wanda ba su tafi ba wanda yake yaka yanzu to kasancewa shi yana daga cikin masu ba gwamnati shawara